kai mutumina wallahi ko na aboki na fa ƙaryar tsiyan da shi wallahi kuna zama da minti kaɗan ya ma ƙarya wallahi wallahi tallahi shikenan ya wannan wani irin aboki ne kaya kake da shi haka ai wallahi abokin nan na mun kuma ƙarce ne wallahi karshen ta ma zai iya zuwa wajen nan tunda ai dama abokinka ne kuma yana zuwa naga duk yanda nake da haka hire su amma na zuwa magana ta farko ƙarya ce yanzu ka san me to yanzu mu jira shi mu gani in ya zo shi sai mu ji me zai ce shikenan ba da muna jiran sa abokanai na kaina ai na faɗa muku zan ba ku wani labari mai matuƙar daɗi ina faɗa muku wai wani yaro ba ɗan wajen Tanimun nan a gabana ya tsinci 1000 sai ga a Abuja ka gan shi ko dama ƙarya a cikin sa ƙarya sai ka yanzu ni na ba ku labari ne ƙarya a cikin sa wannan dama ina faɗa ma ai makareci ne ba makareci tu magana ta ɗaya minti ɗaya